Malam Yawo ne. Okay. Basira Abdullahi on the beat. Raina ke ce kika samun sanki a zuciya, ina rasa raina al'umma ku shaida da asirar da ne. Tuna alkawarin da muka yi ni da ke da bakin kike cewa daɗi wuya muna tare da ke. Yanzu zaki guje ni in kika bar ni, wai ni waye zai rike? Mutane ku shaida kuna rasa raina da asilar ta ne. Bayan sanki ya shiga da barban jiki, haba mai sona ya ciki tausaya min dan ina jin jiki. Ni abin da nake fata Allah ya bani ke yayi na wani arziki. Ki zamme da mata ina da tabbacin zan samu dukan kula. Wallahi sai ba ta yi bai kamata ba. Lokacin da kike so in soki wallahi yayi ban make haka ba. Yanzu dan na kamo kina sanar da ni wai san baki sanni ba. Ko da na rasa raina zan so ki sani ai da asirar ki ne. Duk da kina gani soyayya gaibu ne, alkawar kaya ne in kin yi ki cika zancen nan haka ne. Ni da ke ba rabuwa aikin yin alkawari Allah shaida ne. Yau na kafa shaidu ko da na rasa raina da asilar ta ne. Take na kan hau murmushi dan ke kyakkyawa ce, na gaida sahiba ta ga iya murmushi. Gashi kin yi ya tako kala irin na manyan mata dan dashi. Ke kalarki daban ne koda cikin dubban mata kin fice. Ya ce wani angonki ne, ai na cika buri ko da cikin samari ni dan lela ne. Na yi sa'ar mata na za ta ban kulawa, wannan haka ne. Murmushin da nake yi yanzu ko gani ma da asilar ta ne.